baki mu kai sai ka ce faɗa min kai faɗa min kawai kai mutum in ba su wait to faɗa min abinda za ka faɗa min sauri na kai Allah ka tsaya to faɗa min taimaka ni faɗa min kai mutum Allah na ji min a baki mun kai ka ko san bani tsayi wallahi ba cin wallahi waka tayar da mu dana ina kai shin wani wallahi ban faɗa muku komi ka san wani abu kana da ka sani ko wani abu wallahi ban faɗa ma inda zaka ci dafa gaban za sai ka ba wani abu wallahi dole ka ce wallahi dole ba ko ha shi nan zai kara maka himma yawa salamu alaikum sanan kai dan boba Allah ya jari dan ba gobara ta kai ba jari kai bari in faɗa wallahi bukina za ai dan in faɗa ma gaskiya amma mu tafi shin kai ina kai wallahi ban so faɗi wallahi tun da ya togo faɗi ko shi sai ya bada wani abu kai biya dan ba ke sha ko ba ni na rada da Allah ko kai ka bada wani abu zan faɗi to ba ni na rada alhamdulillah ai wanga da yabe ku da mai ta wallahi buki da mutai Allah da mai to sai mun zo wallahi ban yi mai rashin nasiha shi ya fara to kai ko kun ci ba ku da mai abin da za a ci ga mutane bude mina da ga mutane bude wane ga mutane wallahi gwada ma jama ma amira na ba gidan nan kai mutahir Allah ki za ai kai dan kai ta mu muna bane kai Allah tunda ba mashekari da ka bana ka kishi zan zana gare ka bar shi an faɗa maka ba ko bukina za a yi amma dai wanda ni sani bukina za a yi cikin gari can cikin mun tare in mun ka ce ai tunda na san wuri babu yanzu bayani ni ne ku da wallahi ni an bani takarda amma duk kwalanniya a cikin ta ni wallahi ba karanta amma da iya baki na faɗa muku buki za ana wallahi mu rata ku da Allah ni dai daga nan mu kullu abu tare kai ni a wani wai na faɗa musu ka san kace da hake faɗa ma kowa da abin sha wallahi to don na faɗa musu wallahi wanga ya ka faɗa musu ina tana ina ja ci a daga shi faɗa musu gurgurun baki na amma dai ga kati su muka ci alhaji kudin mu muka biya kai kamu bakin kidu boy duk da na san ni ya kuka shirka ko hajjia Zainabu na nan Muhammad hajjia Zainabu bebe to tana nan yawa Muhammad Santal mama Abra akwai kaza ina ka ta na shehu za mu sha malaka za mu ci ka dan boba to Allah ke ya haro wannan bikin na'am na hajjia Hafsat Muktar za a wani ceremony za a harsa lalle da Alhaji Yusuf Muktar da sa lalle wanda mata aure ka taruwa ko ba da kai ba dan wawa na gane a ka dakata wanda za ta ga ce ko mishi da kai tashi akwai shinkafa tashi tsaye to marilla za a kawo mu protest Nigerian Bar Association garbar ruwa wani ne saboda are uku za a yi walima na Dalmacido Institute ko Qur'an General Research na'am ka kyale da research na je ce student da ko talent za a doka amarya ala gida Alhaji Shu'aibu kawo Tsafe Road na'am Giwa Road Lagos Sokoto Umaru ba ka ji kai ko? Daga ja. Ranar nan ku je ku cimma karkuran nan za a ci shinka a warkace a tashi. insha Allah Ai ba za mu ci shinka. Ai da gudu da za mu ci shinka. haka ake kiran kowa da kowa yara da manya ƴan uwa da abokanan arziki da na nesa da na kusa kada ku manta da wannan bikin na farar kaza fa belbela ba gayyata ta za a taɓa yi ba da wanda bikin ya shafa ya zo wanda ma biki bai shafa ba ya zo ni ma dai can zan je da tabar mata Dan gudun rube rawa. ga maciyacin gayan ga bai da ko sisi ya ma kiban kwana da gida shi ma zai je akwai yan wasa kuma akwai rakwashewa akwai kayan makulashi kuma akwai dan karamin su babban su Wallahi ko Allah wallahi za mu je mu ci kaji. ga kuma dan boba amala ni ka su amala to ka ci amala